Yadda mawaƙi Nura M Inuwa ya ba wa masoyansa mamaki a album ɗin da ya fitar na shekarar 2021. Shin ko mai sauraro ya ji daɗin wannan album na mawaƙi Nura M Inuwa da ya fitar? Ko da dai waɗansu suna cewa wannan album na mawaƙin bai yi daɗi ba, shin gaskiya ne ko kuwa? Mai sauraro barkanmu da warhaka kuma barkanmu da sake kasancewa a cikin sabon shirin jaruman masana'antar Kannywood wanda yake zuwa muku daga wannan tasha ta Yankaba TV. To amma kafin mu shiga cikin shirin muna roƙonka da ka danna alamar subscribe sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin sanar da kai sababbin shirye-shiryenmu a duk lokacin da muka dora. Mun gode. Shin ka ji daɗin waƙoƙin da ke cikin album ɗin Nura M Inuwa na Ni da Ku da kuma Lokaci? Wasu daga cikin jama'a suna cewa ko kaɗan album ɗin na Nura M Inuwa bai yi daɗi ba. Shin wannan batun da gaske ne ko kuwa? To a wani ɓangaren kuma masoya suna jinjina da kuma yabo ga mawaƙin Nura M Inuwa. Ƙwarai kuwa mawaƙi Nura M Inuwa ya cancanci a jinjina mishi domin kuwa shine mawaƙin da ya fi kowane mawaƙi yawan waƙoƙi a wannan shekara ta 2021. Kuma ba zato ba tsammani mawaƙin ya saki album ɗin nasa wanda ake musu lakabi da Ni da Ku da kuma Lokaci. To kamar yadda muka gaya muku a baya mawaƙin yana shan jinjina da kuma yabo har ta kai ga masoya da dama suna kiran shi domin taya shi murnar fitar waɗannan album Ni da Ku da kuma Lokaci. Muna ci gaba da sauraron ra'ayoyinku akan wannan album na mawaƙi Nura M Inuwa. Kar ku manta dai ku ci gaba da kasancewa tare da mu a wannan tasha ta Yankaba TV. Ku danna alamar subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu a duk lokacin da muka dora. Mun gode. A wani lokaci da can akwai wani mutum matalauci yana zaune a wani ƙauye mai suna Baukan. Sunan mutumin Lahab, ba shi da kuɗi, ba shi da shanu, ba shi da tumaki ko awaki, aka kuma ba shi da doki. Yana zamansa a wata bukka, wata rana an fara ruwa, sai Lahab ya ɗauki gatari ya tafi cikin daji don ya nemo itace ya hura wuta ya ji ɗumi. Da Lahab ya shiga cikin dajin sai ya ga wata bishiya, ita bishiyar kamar ta bushe, ƙasa da ita kuma kamar ta yi magana don kuwa tana da fuska kamar ta mutum. Sai Lahab ya ce bari in sare wannan dodanniyar bishiyar don kuwa za ta fi hura wuta. Lahab ya ɗaga gatari ya kai mata sara amma bishiyar bata saru ba. Sai dodanniyar bishiya ta yi magana ta ce tsaya Lahab kar ka sare ni da gatari, ni bishiya ce mai son mutane, idan ka bar ni zan baka duk abin da kake so. Lahab ya ce madalla ina da abubuwan da nake so, ina so yanzu da na isa gida in ga buhu cike da kuɗi, gidana ya zama mai kyau, in ga shanu da tumaki da awaki da dawaki. Sai dodanniyar bishiya ta ce to Lahab tafi gida burinka ya cika. Lahab ya tafi gida da gudu yana saba da gatari a kafada. Da Lahab ya isa gida sai ya tarar da buhu cike da kuɗi, gidansa ya zama mai kyau, ga shanu da tumaki da awaki da dawaki da kaji kai har da motoci. Ranar Lahab ya yi tunani a ransa ya ce matata fa ba ta da kyau, ina so ta zama mai kyau. Sai ya saba gatari ya tafi daji wurin dodanniyar bishiya. Sai ya ɗaga gatari zai sari dodanniyar bishiya, sai ta ce dakata Lahab kar ka kashe ni, zan baka duk abin da kake so. Sai Lahab ya ce ina so ki mai da matata mai kyau. To masu sauraron mu dakace ma shiri na gaba, shin dodanniyar bishiya ta mai da matar Lahab mai kyau ko kuwa?